من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل الذين كذبوا القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من أقول والله تعالى وندي قدر صدوم ونن فرفاجيا من البركة دمك صاب حدوك وشساتيران الأربع سكان كرفي بيد ربي زوا كرفي بقوي. Ga yau Allah gwanin sarki mai kowa da komai ya sake tayar da mu a wannan farfajiya. Za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Ina jin babu shakka za mu tattauna akan wata gaggabiyar maudu'i wanda bayan shi akwai wani babban sako da muke son mu gaya ma al'umman kuma shi ko da Ghana ko da duniya duk baki daya. Na farko dai mu ji tsoron Allah bayan Allah, saboda tsoron Allah shi ke fidda mutum a cikin matsasi. Tsoron Allah shi ke tsanya ma mutum mafita. Tsoron Allah shi ke kusantar da mutum gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Da tsoron Allah, Allah ke yi ma mutum rahama ya shigar da shi gidan aljanna. Shi yasa bayan Allah akwai wani bawan Allah daga cikin magabata wanda Abul Hussein ke bada labari cewa wannan tsarwayi ya shigo a cikin wata alƙarya. Da ya shigo cikin alƙaryan sai ya ga irin tsarin da aka tsaranta wannan alƙarya, da benaye da aka yi na gargajiya, da ainihin tsari da aka aje ma wannan alƙarya, bal ma ta zamo birni mai albarka, hal ma gargajiya ya shafi al'umma ya kuma shafi waton hatta yaren da suke yi. Ma'ana gari ne wanda yake ya tsaru sosai. Duk kuma wanda ya shigo wannan gari zai kuma mutunta sarakan da suka yi sarauta a wannan gari. Shi yasa da wannan sarwayi ya shigo wannan gari sai ya yi mamakin tsari da aka yi ma wannan gari. Sai ya ce to, da tambayan da yake son ya yi domin ya gana da wani daga cikin wayanda suka yi sarauta a cikin wannan gari. Sai aka ce da shi akwai ɗaya daga cikin jika na wannan masarauta da suka wuce. Sai ya ce to, a nuna mai.
akai akai ba a ganin shi samari ne bai shiga cikin mutane bai zama cikin mutane in ya fita gida ba kasuwa za shi ba sai ya wuce makabira makabira sai dare ya shigo sannan ya fito in ya fito kuma gida za shi akai dakon shi har aka gane shi wannan ba ko yace dan Allah ina so in tambaye ka kana cikin iyan wayanda suka yi sarauta a wannan kasa yace eh ka tabbatar yace eh yace to ya akai kai kuwa ba a ganin ka fadan sarauta ba a ganin ka masarauta sai dai kurun daga gida she makabarta me ya kawo haka kai jikan sarakai masu kasa don kansu sa'annan kuma ba a ganin ka wurin mashawarta sai dai kurun daga gida she makabarta yace abin da ya kawo haka shine na zauna nayi tunani sai naga akwai mai kudi akwai sarki akwai malami mutane suna kin junan su su yi majunan su makirci su halakar da kawunan su saboda kudi sai naga wasu kuma a bangaren sarauta suna fada su yi tashin hankali su halakar da kawunan su saboda sarauta she naga wasu saboda buwaya suna halakar da kawunan su don su dace da haka she na rabu da kowa na rabu da gidana na tashi sai in taimaka makabira abinda nake yi makabira sai in doko kasusuwa na kaburburan da suka faffashe sai in daidaita na jima shekaru har yau abinda nake so ina gajiya ina ƙara gajiya amma ban samu ba ina so in gane bambanci tsakanin kashin talaka da kashin mai kudi na kasa ganewa Allahu akbar sai naga kashin duk gaba ɗaya ne wani lokacin sai in doko kasusuwan domin in bambanta in gane kashin tsarki da wanda ba tsarki ba ban iya ganewa wani lokacin sai in doko kasusuwan in zuba ina lissafi ina duba ina faffaucewa amma kuma ban iya gane kashin malami da wanda ba malami ba gaskiya abin da ya shagalatar da ni kenan amma har yau ban samu natija ba sai daga dukiya da mutane ke fada a kai bayan sun mutu da mai dukiyan da mara dukiyan kasusuwansu iri ɗaya ne sarauta da mutane ke fada a kai bayan mutuwansu da mai sarauta da mara sarauta kasusuwansu ɗaya ne malumma da masu aiki da marasa aiki da masu segumi da marasa segumi da masu banna da wayanda ma ba su bannan da na dubi kasusuwan sai naga ba bambanci tsakanin kasusuwansu abin da ya gajiyar da ni kenan kuma har yau ban gushe ba ina neman bayani akai shi wannan malami ya ce to na ji abin da ke kai ka makabarta kuma na yi ra'ayi da kai da na kalli garin nan da irin darajan garin nan da girman garin nan sai na ga gajin dadi ka bari kai kana zuwa makabarta amma yanzu na gano abin da ya sa kake zuwa makabarta ka kara min wani bayani bayan wanga bayani ya ce bayani da nake so in kara ma kana nufin abinda ni nake so a rayuwa na yace eh yace uridu shababan la harama fihi wa na'iman la bu'sa fihi wa hayatan la mauta fiha abinda nake so shine ina son rayuwa na samartaka wanda babu sufa a ciki
rayuwa a cikin ni'iman da bai karewa shi dai ya karu rayuwan da babu mutuwa a bayan wannan rayuwa shine abinda nake so abinda nake nufi a rayuwa na yace wannan kamar hikima ce kake gaya mini yace eh amma wannan rayuwa ba mai samun ta shi dai mai tsoron Allah Allahu akbar ina zuwa makabarta domin in ziyarce ta in samu tsoron Allah domin in kalle abubuwan da ke faruwa cikin makabarta in gane duniya da abin da ke cikin duniya a wa banza take Allah don kansa ya gaya mana a cikin alqur'ani wadrib lahum mathal alhayati ad-dunya kama in anzalnahu min as-samaa mathal alhayati ad-dunya kama in anzalnahu min as-samaa fa ikhtalata bihi nabatu al-ardi fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا الله don kansa ya gaya mana ya kwatanta mana yanda duniya take bawa Allah aje sarauta ka ji tsoron Allah Ajiye kudi ka ji tsoron Allah. Ajiye nafi wani da wani ilimi ka ji tsoron Allah. Wadrib lahum mathalal hayati ad-dunya. Ka shiba musu kwatancin rayuwar duniya. Allah na son ya gwada mana rayuwar duniya kama in anzalnahu min as-samaa kamar ruwa ne da muso Allah muka saukar da shi daga sama. Adari kafin ya zo kasa sai ya dace mun yi shuki. Wannan adarin da yazo ya gwamasu da ainihin kasa da shuki da muka yi a ciki sai ya bunkuso ya bubbugo ya kumburo shi ya fashe sai ya zamo diyan abinci muna kallo a doron kasa mai gona yazo ya kalli ya bashi sha'awa yana cikin sha'awa a wayi gari sai ya zamo abincin da ya nuna bayan an kanta wannan abinci ana murna an sayar wani amma za a ci ne an bar wani gida amma za a ci ne ana ci ana gamawa zuwa can sai ciki ya motsa da ciki ya motsa za a je bayan gari an zub da shi bayan gari ana zub da shi bayan gari rana zai zo ya buga da iska a wayi gari ya zama turbaya idan iska ya zo shi ya wasar da shi duniyan kenan Allah ke gaya ma almalu wal banun zinatul hayatid dunya dukiya da diya kawa ne na rayuwar duniya kawai idan ka ji tsoron Allah sai Allah ya bude ma mafita ko zaka tuna da wannan ayoyin wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja na farko kenan wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra na biyu kenan sauran nauku يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له اجرا idan ka ji tsoron Allah koda ka shiga cikin kunci sai Allah ya bude maka hanya ko kana kulle sai Allah ya kwance ka idan ka ji tsoron Allah sai Allah ya sauka maka lamarin rayuwanka na duniya har da kiyama idan ka ji tsoron Allah sai Allah ya gafarta ma zunubinka dubbaki daya sai ya girba ma maka lada shi yasa Allah don kansa ya gaya mana a cikin alqur'ani walaqad wasayna alladhina utul kitab walillahi ma fis samawati wa ma fil ard ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله سيادة جنة Allah don kansa yayi wasici ga mutanen jiya da yau ko yaya kake ka san kai ba kowa bane in dai ba da tsoron Allah bane Allah wai kowa ya ji tsoron Allah in kai mai kudi ne ji tsoron Allah da rashin tsoron Allah ka ba ruwan Allah da kai in kai talaka ne ji tsoron Allah da rashin tsoron Allah ka ba ruwan Allah da kai in kai malami ne ji tsoron Allah da rashin aiki da karatun ka ba ruwan Allah da kai in kai batsara ke ne kai mawadaci ne kowa ka ji tsoron Allah
inna akramakum indallahi atqakum, mai daraja mai girma mai alfarma a cikin ku shine mai tsoron Allah. Wata rana Harun al-Rashid na'am yana tafiya kuma Allah ya kasa sarautan duniya gaba daya ya bashi fiyagarabi a zamanin shi. Yana tafiya a cikin fadawa sai ga bayahude daga nisa, bayahude ne maimakon ya kauce ga mai alfarma zuwa, bai kauce ba, suna zuwa yana zuwa aka kusa a bambare shi, sarki na zuwa kana zuwa, kuma bayahude ma ba musulmi ba, yana kusa da Harun al-Rashid, ana faman a buge shi gaban Harun al-Rashid, sai bakin shi na motsi yana cewa ya amir al-mu'minin taqillah, ya kai shugaban mu'minai Harun al-Rashid ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka sanya shamake tsakaninka da azaban Allah, kana kaunar rahamar Allah kuma kana tsoron azaban Allah. Bayahude ke mai wa'azi na'am da ya ji wannan ya amir al-mu'minin taqillah, yana kan doki she ya tumo ya sauka, yana sauka kan dokin she ya fadi kasa she ma Allah sujjada. Sai manya na cewa a yanzu kuma abin da ya kai ga Harun al-Rashid amir al-mu'minin wanga talaka bawa bayahude yana magana da kai don shi ma ka sauka kan doki har kuma ka fadi kasa kana sujjada, yace wallahi da kun san hatarin abin da na shiga ciki da yace mini ji tsoron Allah da ba ku gaya mini wannan ba, da yace mini ya amir al-mu'minin taqillah, sai na tuna da wani aya a cikin alqur'ani in ban kamanta abin da ya kire ni gare shi ba kiyama Allah ya kama ni. Yo الله اكبر الا رمى لالبا من سوره البقره واذا قيل له اتق الله واذا قيل له اتق الله اخذته العزه بالاثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد yace da na tuna da wannan ayan sai na ji tsoro kada in zamo cikin wayan da idan an ce ya ji tsoron Allah sai ya ringa kankantara, yana nuna isa yana ganin yafi karfin a ce ya ji tsoron Allah, ya ringa tashin hankali, ya ringa rigima, yana zagi da cin mutuncin wanda ya ce ya ji tsoron Allah. Ta na tuna da wannan aya sai na ji tsoron kada in kasance cikin irin wayannan mutanen, domin Allah ya ce mini wayannan mutanen makomansa ne wuta, kuma in sun shiga wuta shimfida na wuta za a zura su a kai. Sai sabayan Allah, duniyan da kake ganin nan ba bakin komai take ba, kwarai kuwa ainihin kasa da kake ganin nan kowace rana kasa tana shela tana kiran dan adam su ɗaiɗai habbiyar, ni da kai muna tafiya kasa tana magana da mu kowace rana so biyar, kasa na kiran ni da kai tana cewa ya buna Adam tamshi ala zahari wa masiruka fi batni, ya kai dan Adam ga ka kana takama akan bayana, kasa na magana da kai kana takama kana rangwada ka sa babban riga kana cikin babban mota kana nuna isa la ilaha illallah, kasa na gaya maka kana tafiya kana takama ga yi hankali saboda wata rana ka wayi gari kana cikin cikin kasa, in kana taka ni kai sannu akwai ranan da zaka zo kuma a cikin cikina, shi yasa ka yi hankali kasa ke baka warning da tana kira na biyu tana cewa yabna adam ta'kulu al-alwana ala dhahri wa ta'kulu kad-didana fi batni, ga ka cikin wadata naman kaza ga su cikin firijinka, nazabi gashi ga kifi ga naman rago
ga farfesu ga miyan karakara ga sunan daban-daban wurin abin sha ga abin sha kala daban-daban kana ci kana nishari a cikin rayuwarka kasa na gaya ma ya kai dan adam yanda kake ci kana sha kana jin dadi kana morewa kai hankali wa wurin da kake cin wannan abun saboda wata rana kai zaka zamo abincin kana cikin cikin kasa tsutsa ta mai da kai abinci tana ci ka tuna da ranan da zaka zamo abinci a wurin tsutsa yau kana ciye-ciye kana ganin ba kaman ka ajiya har kina yi ma wani gori kuke da abinci ku ba ku kwana yunwa kasa na gaya bikito yo wata rana ku za ku zamo abincin tsutsa a cikin cikin kasa kasa na gaya ma kasa na kira ta uku tana cewa yabna adam tadhaku ala dhahri fa sawfa tabki fi batni yo kana dariya connection ya kwanta ka samu visa ka te turai hanya ya bude kana sana'a kana samun kudi kana ganin wanda baya da shi ba kowa bane ka sana ce ma yi hankali kana dariya dariyanka yayi yawa ka tuna fa akwai wata rana ka zo a cikin ciki na ka sana gaya ma wannan ranan kuma fa saufa tabki ranan kuka za kai ranan ba uwanka ba ubanka ba danginka ba kowa wani ma na wurin yana ta kanshi shi ba yabna adam tafrahu ala dhahri fa sawfa tahzanu fi batni kana farin ciki kana takama kana alfahari mun ba mun ba garin ga suwa kana alfahari ai mu ne yan su kaza in ba mu fadi ba bai faru ba in ba mu zauna ba ba yi zama ba kasa na baka woni kai hankali akwai ranan da za ka yi bakin ciki a cikin cikin kasa kai kuka a cikin cikin kasa yabna adam tuznibu ala dhahri fa sawfa tu'adhabu fi batni kana laifi a durin kasa kasa na baka woni an ce ka bar gulma baka bari ka bar kariya baka bari ka bar hasada baka bari ka bar munafunci baka bari ka bar shan giya baka bari ka bar caca baka bari ka bar shirka baka bari ka bar bid'a baka bari tuzhibu ala zahari fa sawfa tu'adhabu fi batni ba laifi kake aikatawa ba to akwai ranan da za a yi maka azaba kana cikin cikin kasa shi sa bayan Allah ɗan kunni ya ji gangan jiki ya tsira Allahu akbar rayuwa ba bakin komai take ba kudinka ba komai bane sarautanka ba komai bane iliminka ba komai bane wallahi shaida aikin kirki Allahu akbar magabata na kware sun fahimci wannan shi suka yadar da duniya suka zubda duniya gaba ɗaya ba ruwansu da duniya na'am bayan Allah wanga duk baki ɗaya shin fida muke ko Allah karatun na gaba insha Allah duba sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da suka yi yakini da alqur'ani da hadisi wanin su bai yi kwana na jin dadi ba har ranan da ya bar duniya duba Abdurrahman ibn Auf yayi arziki arzikin da ba sahabin da ya irin arzikin shi yayi azumi an kawo mai bude baki ya sa hannu zai bude baki she tuna da abin da ya faru zamanin manzon Allah yana kuka yana awa yana cewa la ilaha illallah mun je yakin Uhud dan uwana Mus'ab ibn Umair yayi mutuwan shahada
neman likafani ful da za a sa mai an kasa an rasa saboda talauci yo Allah guntun likafanin da aka samu in aka rufe ta bangaren kanshi kafafuwan shi sai fito in an rufe bangaren kafafuwa ta kai sai fito Musa ibn Umair kuma fa huwa khairun minni yafina alkhairi manzo Allah yace a rufe ta bangaren kansa a kawo ciyawa a rufe ta bangaren kafafuwan sa bisa sha kana yace ga Musa yau Musa Abdurrahman ibn Auf Allah ya wadata mu ga arziki na zube malalalala yace Allah ina roƙonka ina tsoro kada ya zama ladaddakin da zaka ba mu na ibadan mu shi ka bani duniyan ga Allah ina tsoron kada ya zama haka ya zauna yana kuka har abincin duk gaba da ya sanyi da manzan Allah ya bar duniya yace ba wanda zai doki da wainiyan gidan manzan Allah shine Abdurrahman da suka yi yakini da duniya ba komai bane cin su da shan su za su ta yi haji za su ta yi umra shi ya doki wannan da wainiya duk baki daya ba komai yake nema ba aljanna yake so sahabin da ya zauna da manzan Allah kuma yana kuka saboda kuma begen aljanna kuma duba aikin da yake yi ni da kai da jan ido ko wasa muke yi kai da yazo ya ga lamarin ya kai inda ya kai yana da wani babban arziki na kasa ma shi ya sayar dinari 40,000 yace dangin shi Bani Zuhra a basu 10,000 talakawan musulmai a basu 10,000 muhajiri na mutanen makka a basu 10,000 a doki 10,000 da ya saura a ba matan annabi muhammad bai son komai ciki lokacin da sako ya kai mana na aisha ga abinda abdurrahman ibn auf ya ce a kawo Nana Aisha tace naji da kunni na manzon Allah na cewa la yahunu alaykunna min ba'di illa sabirun idan ni manzon Allah na mutu na bar duniya ba wanda zai jiji da kai da ku ya tausaya muku she masu hakuri kaga daga nan Abdurrahman ya shiga cikin masu hakuri ko zaka ga mana wa bashir sabirina وبشر الصابرين kawo mana wani ayan masu hakuri ma banda wannan ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى to ka cika mini inda Allah ke cewa su masu hakuri za a cika musu ladaddakin su ba tare da hisabi ba na kwace matan da na baka fa إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب أين هم سوها كوليزا أتشكى مسلاة الدكين سرانا تاشا الكيامة باتاريد حسابي با بايان الله وين دا بايان الله صدقوا ما أهد الله علي أركوال اندى سكيما الله سنقس كتا الله أتشكوا وانا أركوال بايان الله وين دا بايان الله دا سكيي كيني suka gaskata Allah shi Allah kuma ya gaskata su ta haka bayan Allah ga wani sako
mai radadi mai girgiza zuciya yaro karami mai shekara 2 ya kamu da ciwon zuciya ina kai zaka da kudi me zaka yi da kudi yaro karami ya kamu da ciwon zuciya mai shekara 2 wani laifi yayi tukunna me yasa Allah ya mai wannan jarabta jinyan da zai ma wanga yaro miliyan 120 million cedis wallahi mutun daya a cikin zango ya fidda wannan kudi ya bayar bai komai ba $12,000 bayan Allah duba sakayyar da manzo Allah ya gaya game da mai yin sadaka idan mutum yayi sadaka kwaya daya a lokaci daya zai samu daraja daban-daban guda 10 idan ka fidda kwaya daya na CD ka bayar sai Allah ya baka zuciyanka don kanta sai Allah ya sarkaka ta dukiyan kuma da ka fidda wani cike shi Allah ya sarkaka dukiyan na uku Allah ya sa albarka kuma cikin dukiya na hudu Allah ya sa talakawa kuma su ringa maka addu'an alkhairi na biyar Allah ya bari dukiyan su ringa tofowa suna albarka na shida ranar tashin alkiyama ma'auninka yayi nauyi na bakwai ayi maka hisabi cikin sauki na takwas a daga darajanka a cikin gidan aljanna na tara ka wayi gari kana cikin wayanda Allah ya yarda da su na goma a sanya ka cikin wayanda za su shiga cikin inuwa ranan da ba inuwa shi inuwan Allah idan ka yi sadaka guda daya wanga daraja shi Allah zai baka sa'annan idan ka koma a cikin alqur'ani akwai inda Allah ya lissafa daraja lada daban-daban har wurin 17 ko 18 game da mutumin da ya taimako lokaci daya alaran mako zaka tuno da wannan aya innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman 'abusan qamtarira fawaqahumullahu sharra dhalika alyawma walaqahum nadratan wa surura to kaga na daya da na biyu da na uku kenan wajazahu bima sabaru jannatan wa harira na hudu da na biyar kenan muttaqina fiha 'ala al-ara'ik na shida kenan la yaruna fiha shamsan wala zamharira na bakwai kenan wadaniyatan 'alayhim dhilaluha وظللت خطوفها تذليلا نتقوس نتركنا والطوف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير نقوم لدن شاديكنا قوارير من فضة قدروها تقديرا جيغبا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا نشابيوكنا عينا فيها تسمى ما سلسبيلا نشاء كنا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا نشاء كنا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا نشاء بيركنا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا نشاء بكو يدى نشاء تقوز كينا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا شي سابا يا الله تيمكو يدى ذاك يقودا كتيمة كاما ونن يارو يارو مشيكارا بيو يكا مدى ونن جيو تيمكو يدى ذاك باير الله يسارن تامكا daraja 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 har 18 a lokaci daya wani wuri kuma manzon Allah ya sanya maka daraja daraja a 10 bayan Allah na farko muna bukatar mutane 10 farko da za su tima kama wanga yaro kuma za mu fara musu addu'a bayan Allah
Allah mun roke ka wayan ga mutane goma farkon ga Allah ka ba su arziki mai yawa mai albarka Allah ka yi musu rufin asiri duniya da lahira Allah mun roke ka ranan da za su shiga a cikin bakin ciki Allah ka fidda su a cikin bakin ciki ka saka su a cikin farin ciki da murna Allah mun roke ka wayan ga bayan Allah guda goma duk wani bala'i da jarabta da zaka jarabta su da su Allah ka sa ya zama musu alkhairi Allah mun roke ka masu musu hasada ubangijin Allah ka sanya su su zama masoyansu masu musu makirci Allah ka sanya su su zama masoyansu masu musu zagon kafa Allah ka sanya su su zama masoyansu Allah mun roke ka wayan ga mutane goma ga Allah ka rayar da su da Alkur'ani ka rayar da zukatan su da Alkur'ani ka rayar da gidajen su da Alkur'ani ka rayar da kasuwancin su da Alkur'ani ka rayar da duniyar su da Alkur'ani ranan mutuwan su Allah ka kashe su tare da Alkur'ani ranan da za su kwanta a cikin kabari Allah ka dabaibaye su da hasken Alkur'ani a cikin ranan tashin alkiyama Allah ka sanya su a cikin masu farin huska da za ka dabaibaye da hasken Alkur'ani Allah ka sa su sallake tsirati kaman walkiya Allah mun roke ka ga bayan Allah guda goma ka sanya su masu shiga aljanna ba tare da hisabi ba Allah mun roke ka in masu diya ne ubangijin Allah ka sa ma diyan su albarka in marasa diya ne ubangijin Allah ka sa ma rayuwar su dubba ki dai albarka Allah mun roke ka ka ce mu kire ka kuma ka hamsa muna ga mu wannan masai muna kiranka Allah mun roke ka ka hamsa mana ka karba mana duk addu'an da muka kira mu wayan ga bayan Allah Allah kada ka sanya mu a cikin tababbu Allah kada ka sanya mu a cikin tababbu bayan Allah wayan nan mutane goma sune wanda kowan ɗaya zai ba Allah 1 million 6 wata bauyan Allah ta bude kofa ta ba Malam Farid 1 million 6 yazo da shi hello wa alaikum assalam wa rahmatullah Na'am. Eh banji sosai ba. Sunanka Ilyasu, na'am. Dogon bala, na'am. Allahu akbar. Allah ya saka ma da alkhairi. To naji. To mun ma addu'a. Bayan Allah mun samu bauyan Allah na farko ta ba Allah 1 million cedis. Kuma wanga yaro idan ka taimaka mai domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ma yayi magana a cikin Alkur'ani duk wanda zai rayar da rai wanda ta shiga cikin kakamuka yi a cikin haka kaman ya rayar da duniya ne duk baki daya shi yasa idan ka taimaka mai wannan yaro kaman ka taimaki duniya ne gaba daya na'am hello alaikum assalam masha Allah bawan Allah ya bada 1 million cedis sunanka da inda kake kira Sa'idu Muhammad ina za mu samu kudin to kana tafu okay shi dai ka ba malallami na Allah saka ma da alkhairi na wani ya kira mamu da ya bada 1 million da sunan shi wani kuma ya kira yanzu ga wurin mamu da ya bada zanin sunan mamu da wurin ya bada 1 million cedis wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Na. Malam Hussein Abuwakwa zanin sunan Malam Hussein Abuwakwa wata tayar kawali ta bashi 1 million yazo da shi. Na. Hello. Hello? Na'am. Hello? Na'am. Hello? Na'am, muna daga Descent, na'am. Aji Afati ta ba da 1 million a zo da shi. Ki bayar a zo da shi Darul Hadisa ba master. Allah ya saka miki da alkhairi. Na'am. Hello. Didat ko Miqdad sunan babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kawo shi lafiya Allah ya saka miki da alkhairi na'am Hajiya Habiba a Franco ta bada 1 million cedis Allah ya saka mata da alkhairi Allah ya saka mata da alkhairi
wanda kuta da sai shi kuta zana. Hello? Hello? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mustafa Muhammad, na'am. Na'am, ina jinka. Na'am, ya zamu mu samu Mustafa Muhammad. Ben shara na ba to wurin sayar da lokuta Allah akbar. Chawa. Allah ya taimake ka ya kara ma daraja. Allah kuma ya saka ma da alkhairi. Na'am. Hello? Hello? Na'am, assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. Abdallah ya kira ya ba Malam Haruna 1 million cedis ya zo da shi. Na'am, da zuwan ya fita kan layi. Da Allah mai shi kokari ya komo. Na'am, hello, bawa Allah, bismillah. Hello? Muna jinka. Hello, bawa Allah, bismillah. Hello? Me shi na kai? Hello? Na'am. Hello, assalamu alaikum ajiya. Na'am. Ramatu daga Edikurum ta bada 1 million cedis. Ramatu, Allah ya taimake ki, Allah ya sa albarka. Ajiya Ramatu, ki bari a zo mana da shi Darul Hadisa ba Master Ibrahim. Allah ya taimake ki, Allah ya sa albarka. Inda kika fidda kudin, Allah ya maida miki shi linkin balinki. Na'am. Wani ta ce ta ba da 300,000. Hello? Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lafiya kalau ajiya. To, mai gidanki ya baki sako ki zo da shi. Kin kawo Darul Hadis ko? Na kawo da Allah. To, kin kawo sheki ba Master Ibrahim. To ba damuwa, mun kara mai addu'a sosai, Allah ya kiyaye shi, Allah ya kare shi da sharrin duniya da kiyama din baki da yana. To, din mun gama mu yi addu'a insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hello? Na'am. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shafiu daga Abuwaso. Abuwaso ko? Abuwakwa. Na'am. Ka ba da 500,000. Ka ba Malam Husaini Abuwakwa. Allah saka ma da alkhairi. Bukatunka kuma Allah ya biya ka. To, kada na yi. Abuwaso. To, bada. Na'am, hello? Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Malam Farid. Kai da kanka ka sani. Mutumin da yana damu na kullum, yanda kake ga yana ji gida. Yake taimako muke neman nan. Ah, wai. Kai da kanka sani saboda shi ba yin magana. Hello? Hello? Me shi na kai? Hello? Hello? Na'am, akwai wani bawan Allah ya ce kan kira sunansa, amma ya ba wani daga gonsu Malam Musa 1 million, sannan kuma ko ni a yana kuma shi ma shi da matan shi sun ba da 2 million, shi ma ya ce ba su a kira sunansa, amma na rubuta a nan. Sannan akwai kuma Y Hori, shi ma ya ce ya mai addu'a ya ba da miliyan ɗaya. Sannan akwai wata uwarmu kuma tana Boyedi, ita kuma ta ce ta ba da miliyan ɗaya. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunanka a takalaka. To, shi dai ka ba malam awal ehiya, ka san shi ko? To, ka ba malam awal ehiya. Sannan ko ta ajiya kuma a takalaka, Allah kiyaye ka.
tare muke karatu da ita, ita kuma ta ce ta ba da 1 million. Sannan kuma wata bayar Allah tana layin yantankwa, ta call kan phone ko ta ba 500,000 ta ba mallam Ramadan kenan. Sannan wata bayar Allah kuma tana spare, ita ma ta ba da 1 million. Na rubuta sunan mallam Ibrahim, wani bawa Allah ce a bashi 1 million. Sannan hello, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello, Banjibo daga Moshi Zango aji yake kira na eh daga muryan ka kadan ya hankuri daga muryan ka kadan to to Allah saka ma da alkhairi eh no sai diko akai fadi eh Allah saka ma da alkhairi Mallam Ibrahim Alata House shi kuma ya ba Allah 1 million cedis. Mallam Ibrahim Alata House shi kuma ya ba Allah 1 million cedis. Na hello, da zo kuma wani bawan Allah ya bada 300,000 cedis an zo da shi kashi kashi aje. Allah mun roke ka bayan ka dake wannan taimako, saboda tsamakar da wannan yaro, Allah mun roke ka ka taimaka musu, ka musu rufe asiri duniya da kiyama. Allah mun roke ka duk wani kakamuka yi da zai ci gaba ma rayuwar su, ubangijin Allah ka kauce shi gaba da rayuwar su. Hello, hello, hello. Na eh nan ne yi magana. Ajiya za ta bada 200, ya za mu yi mu samu. Kina zango ko eh ki bara zo da shi zuriya muna wurin. Eh Allah ya saka miki da alkhairi. Yamma duk wani bawon Allah ya kira daga America. Ya ba da 1.5, ya ba da zaka. Sannan wani kuma ce ya ba da 5. Wani bawan Allah ya ba da 1.5 kenan daga America. Kuroki suna Abdurrazak. Abdurrazak mai video. Sannan wani kuma ce ya ba da 500,000. Wani kuma ya ba da 500,000. Ya za ya gane shi. Duka wurin Abdurrazak. Duka wurin Abdurrazak shi ma America no. Eh, shi ya America suna ji. Okay. Sannan kuma wata kuma ta ce ta ba Ajiya Sibuga 1 million ta ba. Wata ta ce ta ba da ta ba Ajiya Sibuga 1 million ta ba Mallam Musa, kaza na sunanta da Mallam Musa. Hello Ajiya, hello, me shi after chin line. Hello, kaza na an ba ma ci 1 million to Mallam Abubakar da muke tare da shi, shi kuma ya ba Allah 200,000 cedis cash. Kuma wanga bawan Allah wanga bawan Allah, ubangijin Allah ya biya mai bukatun sa duk saki daya, ko da safin nan yana koro mana bukatun sa, wannan bukatun Allah ya fi shi sani da mu duk baki daya, ubangijin Allah ya biya mai wannan bukatu gaba daya. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To ba Hajja, to to Allah ya saka da alkhairi. Allah eh ta ba lelan baba jidi. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya saka miki cikin mizani. Na, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sunan ka? To, Murtala. To, min fara san gidan Alhaji Mahmuda Waiwori. Gidan gidan yayana kenan. Na. Ka ba da 150. Allah ya saka ma da alkhairi, ya sa maka cikin mizani. 1.5 kudi. 150 nan 150 15 cedis kudi. 15 cedis. Okay, okay, okay. Allah ya saka. To, Allah ba mu ka lafiya. Allah ba ta lafiya. Wani kuma ya kira ni ya ce inda muka yi sallah, je masallaci, ya zo ya yi sallah wurin mahabbu, ya ce min ya kawo 1 million. Sannan Mallam Isa Britton kuma ya ce ya ba da 1 million ga karubuta. Mallam Isa Sweet Sunna. Eh, Sweet Sunna. Okay. Wani bawa Allah kuma ya kawo 100,000 cedis cash. Allah mun roke ka bayan Allah ka ci baki daya, Allah ka
biya musu bukatunsu gaba daya sa'annan yanda suke ba fatukar faman warkewan wannan yaro ubangijin Allah ka kiyaye gidajen su duk baki daya ga barin curuta shek wanda ya kira American nan wai Dawudu ne a na sani tun da kafin wanda suke suma daga wurin suka ga Dawudu suka bashi in Allah ya biya shi kuma bai son a kira sunan shi eh yanzu shi zaka cewa fa saboda wanda suke son su barishi su bashi hello hello na'am na'am assalamu alaikum wani waya ba madan dada 20 ga nan hello ina je ajiya na ba da wani jama'a na ba madan kin ba malallame ni tafo to to Allah saka miki da alkhairi Allah kuma ya sa miki cikin mizani inda kika fidda wannan dukiya Allah maida miki linkin balinkin shi assalamu alaikum sai Allah ya ba malallame ni wani kuma ya kira moshi zango shi kuma sunan shi Alhaji ya ba malallami ne 1 million cedi hello hello wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh to boye Allah tana bo fodu ta kawo 200,000 cedi kiya ki kawo darul hadis ko ya ba malallami kin zo sheki ba master ibrahim da an ba shi 100,000 to to Allah ya biya miki bukatun ki duk baki daya kuma Allah ya baki karkon kirki karko kuma mai albarka na na hello shi sa bayan Allah da yake lokaci ya kai ya kawo zamu bada numbers hello yalla rage volume radio kan hello hello wa alaikum assalam wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullah hello na'am bismillah me gida da Allah baka rage sauti radio kan na rage rage radio ka ya hakuri na to yi magana eh kana adan kwame ka ba da 58000 ya za yi shigo hannun mu eh na ba malam adam malam adam ko eh dan kwame to shikenan Allah ya saka ma da alkhairi Allah ya sa cikin mizani to to ya rimu hada ta albari to to mun gama mu yi addu'a baki da wata hajiya wata ba ma nan sani 300,000 ya so a taimaka mata da addu'a kina kai hello hello ina jin ka hajiya hello hajiya bisu na'am ina ji ina ji hello hajiya na'am yi magana yi magana muna ji muna ji yi magana wani wasu ne shugaban malamin ya ba ma nan fadita wai ta ba da shak wai ta ba da 200,000 ta fita ke to shi dai ki ba malallami nu eh Allah ya saka miki da alkhairi na hello assalamu alaikum na na bismillah madam to to Allah ya saka da alkhairi to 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 mun ya addu'a eh mun ya addu'a karshe Allah kuma ya saka da alkhairi Allah kuma ya sa cikin mizani baki da dan bayan Allah lambobi ne zamu kira koda mun tashi dan Allah to lamba ta farko dan Allah mu rubuta 0244522687 52 26 87 lambar da zamu kira ki now hello wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh lafiya kalau akoti ala sunan ki sunan ki fati to to ya zai kudin ya shigo hannun mu malam malam dada to Allah ya taimaka to to mun musu addu'a
yan turan mun musu addu'a sannan wani kuma ya kira ya ba malam dada 500,000 cedis na sannan akwai uban mu kuma wato Alhaji Abdul Wahab wanda suke wasi na ranar Alhamis wani bawan Allah ya kira ce bai samu ba amma ya bashi 1 million ana kiransa Yunus Abdul Wahab ya ba da miliyan daya insha Allah wani kuma ya zo da 200,000 cedis bai son a kira sunan shi amma daga gidan Faila eh sannan aji ya mai kyau ma da zuta ba da 300,000 an zo da shi na fadi da sai sa lamba kuma da zamu kira 0244-025-117 sannan 0243-1196-93 wannan 0243 ne zamu maimaita lambobi ne guda uku 0244-522-687-52-26-87 san lamba na biyu 0244-025-117-025-117 lamba na uku 0243-1196-93 lambobin da zamu kira kenan 1196-93 akwai bayin Allah da yake sun call kan lamba ta suka ba da taimakon su amma gurguje da yake ba lokaci lokaci kuma ya riga ya kai abuwa su zone 2 wani waya matansa ta bayar sunanta sister Latifa ta ba malam Sani wato 500,000 sannan wata bayar Allah kuma tana kasanin ta ce ta mamun sauko ta ba 500,000 ba da son a kira sunanta sannan kuma wani bawan Allah wani ya ba wato sister mu daga nan Petrushel 200,000 sannan ajiya ita kuma tana goma wai ta shiga ta ba Umaira 500,000 insha Allah sana ko tana kiranta Maryam ita kuma waita bada 500,000 ta shigo kasuwa ta kira ni sana baban mu kuma Alhaji Abdul Wahab na riga na fadi wata kuma waita ba Malam Lamin tanga na series sana kuma wata umma na kuma tana babu kasuwa babu waita ba 500,000 wata bayar Allah wata ta fara bude wannan wuri eh wata wata fara budewa Malam amma ta addu'a wata ta fara budewa miliyan daya isa mata addu'a hello hello okay Allah mun roke ka bayinka da suka taimaka a cikin wannan safiya ubangijin Allah ka taimake su kai musu rufin asiri duniya da kiyama Allah mun roke ka dukkan bukatun su na alkhairi wanda suka tuna da shi da wanda suka manta da shi Allah ka biya musu malam wani waya ba Hamzan ga wai liberty mun abu ne haka $100 waya ba $100 ashe na kan layi to ko da Alhaji Baba kenan a bisbe so akira sunan shi waya liberty full school ne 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 ban manta $100 ko da $100 yace $100 Allah sha na kuma ka karbo ba ana bin ka bashi $100 na bi shi ma din ga mai da Allah sha ka eh ana gari ala ta house to ala karbi Malam Ibrahim Alata House sun daji ya bada 1 million cedis cash ya bada 1 million cedis cash ina zuwa ina da magana to shi sa bayan Allah Allah muke roko ubangijin Allah ya kare ku duka baki daya Allah ya muku rufin asiri duniya da kiyama to shi sa ubangijin Allah mun roke ka kaka tabar da mu akan addu'an da muka yi ma bayan Allah ubangijin Allah ka karba mana ubangijin Allah ka biya ma bayan ka ga dubbaki dai bukatun su wanda suka tuna da shi da wanda suka manta da shi ubangijin Allah ka sanya aljanna ita ce makoman su ubangijin Allah kuma ya ba su ikon ainihin cika wannan alƙawla da suka yi dubbaki daya duk wanda ya yi alƙawli Allah mun roke ka ubangijin Allah ka bashi ikon cika wannan alƙawli ubangijin Allah ya sa mu da su dubbaki dai mu dace duniya da kiyama wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin kai wallahi malam farid ku da kuma kun san saboda shakali yau da kun kun guma dokokin masam mana yanzu ba receive call ciki ba shi da kanshi ya sani saboda